in san samu ne zan so ki gaya mana yadda zaman su ya kasance da matansa guda ukun nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla, kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Illa bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. To yaya aka mai gadi ya ce a wajen ki ya samu labarin mutuwa? Wannan ne ya zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Ke kuwa da Allah me yasa kika aikata wannan kisa? Masu iya magana na cewa an cin biri an ci dila, haka zalika dukkan abin da hannun hagu ya dauko tabbas hannun dama ne yake kokarin sanar da shi. Menene amfanin baɗi bare? Lissafi na irin na agwagwa, tafiyar kasaita da kuma loko-loko, tabbas idan aka bi diddigi da kuma sirri ana iya gane menene asalin faruwar hakan. Laifi ne karraga shi amma kuma an kasa bayyane menene yake faruwa. Kaddararsa ce haka, duk matar da ya aura kaddara takan fada mata, sai dai kash a inda gizo yake sakar menene dalilin faruwar hakar. Jinin mahaifiyata An ce ita ce matar Alhaji ta farko da aka fara kashewa a cikin gidan nan. Ya akai kika ci gaba da aiki a cikin gidan bayan ita ce ta kawo ki? Wallahi tallahi yalla bai babu abin da na sani a cikin wannan al'amari. Iyakaci na da gidan nan aikace kawai. Na buƙaci hakan ne domin gudanar da bincike na ƙarshe, wanda kuma daga shi ne muke sa da insha Allah za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana nufin duk matan da Alhaji ya aura kana tare da shi? A'a, wace magana kake gaya mana? A'a, ina gidan nan lokacin su yayi. Sai dai wannan al'amarin akwai rikitarwa a ciki sosai. Jinin mahaifiyata an bi diddigi da kuma kwakwafo domin a gano shin menene usulin wannan daukar rai da yake faruwa a cikin wannan gida, sai dai kash ba a gano ba. Jinin mahaifiyata kamfanin Jan Zaki Film Production tare da MMCD Global Investment suka dauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Jinin mahaifiyata. Daukar nauyin shirin Abdullahi Koki, mashirin shirin Mubarak Yahaya Koki, labari da kuma tsarawa Masaud MMCD, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Tili. Farida Amina ta rasu. A ranar da aka yi kisan nan na ƙarshe, ka kwana a cikin gidan nan? Yanzu na ji daɗi tun da an zo zube ban ƙwarya. Shi ma irin tashi kaddara ce don Allah abba ka kai sa a yi sakin nan. Sai a warware dukkan matsalolin da suke faruwa don Allah don annabi mana. Da kai kasuwa a lungu inda Allah ya sa kuɗin suna da yawa, gara ka je kasuwa inda Allah ya sa musu albarka, wallahi za ka yi mamaki. Ni ba zan yadda ya jaza maki talauci, hatta jikokina talaucin da yake damunsa ya shigo ya same su, jikokina ba zai yi ba. Jinin mahaifiyata bin diddigin da kwakwafin shin lissafi ne na gambul, bin diddigin da kwakwafin lissafi ne na dara, bin diddigi da kwakwafin lissafi ne na yatsan yan hannu. Jinin mahaifiyata ba da umarni Masaud Umar MMCD, mai tarere biro shi kadai ya san kudin rufinsa. Jinin mahaifiyata.
Gidan daushe, gidan daushe. Baki ne kamar yari. Mama. Kai, tuwa na cikin ɗakin nan. Tuwa na cikin ɗakin. Dole ne. Wacce kike ne? Wacce kike ne? Ya haka? Nawa kuku biyu? Ba komai baba. Dama ta'ara wannan. Me? Ta'ara ce ne. Kuma a can baya wata sai kuma ya kaya a cikin ɗaki. Tilawa kai dan ba za ku waje ba? Kai? Ya kai? Na. Dan mama? Na. Kai. Wannan dan ba ni ba sai yanda zan yi kai wallahi la ilaha illa ku. Har abu da duniya a ce ba ka da aiki sai tilawa kuma ta aiki. Ta'ara ce ba. Wai ta kake ta'ara. Allah ya ji mutuncin ka. Me aljihunka? Me aljihunka? A hala ce. A shana? Wallahi. A shana? Haka? A'a. Wannan ba shana ba ce. Wannan abu ya wuce a shana. Akwai abin da kuka. Allah shi ka biya mu. A'a baba. Wannan ne koko ya bare a jiki na je. Wannan ta sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka. Dan mara mutum. Hannunka. Baba. Kai na ya fara ciwo. Guduma wannan sama kamar wallahi tallahi. Bari na ku guduma ubanka zaka ci. A gidan daushe ake tsula tsiya ake ta faman lugude rashin mutunci a gidan daushe. Gidan daushe. Kin ga abin da nake so da ke. Kin ga wannan karkarar tamu. Samun mutumin da yake kaunar ki kamata aiki ne a nan karkarar gaba ɗaya kaf. Ko ba haka bane? Ai ko yanzu ma inda an san kai ne ka zo wuri na da ba za a bar ni fito ba saboda ana ce kai ba mutumin kirki ba ne. Ai ni na san dama tun da Allah ya sa kika baro kasar ku kika zo nan kasar. Ni na san cewar dama za a sa min ido akan kar in bibiyu akan ki. To billahi la ilaha illa huwa tunda har aka riga aka bari komai ya to an gama magana. To amma abin da nake so da ke bayan lambu tun da kin ga lambu ya abin nan to mu je bayan lambu ni da ke mu je mu samu mu zauna domin mu ƙara bawa fulawar ruwa. A'a ke ki daina magana wani yayanki shi yayan nan naki shi ba san mace aka gaya miki? Salamu alaikum. Ko shi aka gaya miki yayanki ba san mace? Salamu alaikum kai. Tambayar ka nake me haɗin ka da kanwata? Ni? Tambayar ka nake. Ka tambaye ta wannan. Ka tambaye wani me haɗi na da ta ga ta ka tambaye ta. Ke me haɗin ki da shi munafuka kike wani ƙasa da ido? Ba ki san halin shi ba? Me haɗin ka da ita? Ni fa kaga kauna da soyayya a karkarar nan waye bai san tsakanina da wannan ba. Ba wannan na tambaye ka ba me haɗin ku da ya haɗa ku alaka da ita me haɗin ku da ita? Kai ni fa aiki yana bin ta kan kowa. To yi min bayani kamar yaya kenan? In da kan wannan ne da kake gani to gishiri ya dade da ratsa kan kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kina nufin ki ce akwai wani abin da ya shiga tsakaninku da shi? Wani abu Allah na zuwa na nawa. An ce da gauro Allah ta gama lafiya ko kuturu kai. Ya ce na nawa kuma. Ok kai daman duk halinka da ake faɗa a garin nan ni nake toshe kunne na bana yadda. Har na ɗauki taimako nake baka ashe za ka ci amana ta. Kai ka sani kuma yanzu ke za mu ɗan je ɗin ne ko kuma ya za a yi mu ƙarasa kawai. Ina za ka da ita? Gidan uwarwa za ka da ita. Kar ka zagen. Tambayar ka nake wallahi kar ka zagen. Uwarwa za ka da ita. Alkur'an kar ka zagen. Dan banza ne ni ba. Naji. Gidan uwarwa za ka da ita nake tambayar ka. A'a inda muka shirya da ita ka tambaye ta mana ina za mu. Zo mu tafi ke. Wannan munafurci ke ina za a da ke? Tafi gida da. Tafi aka ce. Na fita. Kai kana wani yawo da wata yar iska hula ka ce dillalin ashana. Kai ni fa nan da kake gani ba ko wallahi a garin nan na sha tabarar na sha yasin na sha rigakafin alatsi ne. Gidan daushe. Gidan daushe. Gidan daushe.
sai in sami ainihin mahaifin nasa. Zan yi ainihin mai tsinta ta kasa da shi. Inda ba ka san mutunci ba. Yaro ɗan gidan mutanen ba. Alhamdulillahi ala zalika. Limaza fa'alta zalika? Hausa za ka yi mu. Wato ainihin yaro ku bar shi ta ta'annati yana ainihin aikata ma sha a cikin gari? Ku fa gane ba za a ɗaura wa yaran nan zanin tashi hankali ba. Haka kurin a dame shi kullum daga wannan sai wannan wallahi ba zai yi ba. Idan ba ainihin ɗora masa ba ai wato ni ya ainihin ɗora min lalata. Me yi? Ga ta nan yarinya ɗan wata mutuniyar kirki mun ainihin sa ta Islamiyya. Ya zo ya warware duk tarbiyyar da muka ainihin ba ta. Wannan kuma wani abu laifin wa laifin ku ne. Ya za ku sake ta daga? Limaza qultu laka. Wallahi ba zai a takura. Ya kamu za samu ba. Ba nan doso. Koyan wallahi za ka gani in dai ne. Zan ainihin magani ka mutumin banza mutumin wata. Dan iyayen ki ainihin ne. Mun ba ki tarbiyya. Mun koyar da ke ilimi na Islama. Amma kika ba shi ƙofa ya zo da ainihin aiki. Allah ya isa. Mutuniyar banza mutumin wata. Wallahi sai mun ci mutunci ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kashe shi kake nufi ko me? Wannan matan azzaluma ce, munafika, mayaudar. Allah da ka. Damuwar ki ai damuwa ta ce kuma insha Allah zan yi kokari in taimaka miki. Kai ba wani hakuri fa da zabi. Shine wannan shine karkar da. Ku kaba shi ku dinga shi. Ɗaurin zato fim ne da ya kulle igiyoyin zato da suke ta yawo a tsakanin al'umma. Shin yaya abin zai kasance? Yana zargin matarsa, ita ma tana zarginsa, duka a cikin ɗaurin zato. Kai kana nan an raba ka da mahaifiyarka, ita tana can tana wahalar rayuwa, kai kuma kana nan kana jin daɗin ka da iyalinka. Sheke mutuniyar banza ce ban sani ba, da ke za a rinka ha'inta ta a cikin gidana? Wallahi yau da ke da ita sai ne magani. Shine daidai idan muka basu anan kes bai kare ba. Kes bai kare. Muka sani ko ƙara mutuwa ma zai iya ƙara mutuwa wannan ma yanzu ma zan ko bai da rai. Kaga ka zo mu sallame fitara kai da ka daka. Duk cewa dai neman alin yanzu ya yaye ni amma dai lafiya ko me faru? Ɗaurin zato labari ne da ke nuna illar munanta zato ga abokan rayuwa. Shin yaya zaton ya kasance ya tabbata ko kuma an ci gaba da zama a cikin ɗaurin zato? Ya kunshi fitattun jarumai kamar su Mas'ud Umar MCD, Bilkisu Sau da Hawaye, Hamisu Sogiji, Abdul S. Ɗanlele, Queen Hina, Hajiya Zulai da dai sauransu duk a cikin shirin ɗaurin zato. Tsara labari Mas'ud Umar MMCD, ɗaukar hoto Hassan A. Fifa, sauti Hussaini Ahmad, ɗaukar nauyi Abdul S. Ɗanlele, ba da umarnin shirin Mas'ud Umar MMCD. A to ni ai na iya tafiya ko? Ni ce kawar matar Aliyu. Ta da ƙanin nawa duka kika ce suna gidanku. Ka kashe shi ne wai ko me? Dan uwana ne ya za a in kashe shi. Ɗaurin zato. Ba mai ba da baki sai ka ce cimola na ce ba da ba mai ba wane ne ya yi miki ba za ki faɗa mun ba ba za ki magana ba ba mai ba da baki sai ka ce cimola na ce ba da ba mai ba wane ne ya yi miki ba za ki faɗa mun ba ɗan gidan bosho ne. Ɗan gidan bosho. Ka ji ko? Daushe ba kenan. Amma ki cuce ni. Me hana ki da wayannan? Waye bai san su ba? Waye bai san wannan gidan ba? Daga nan har kurmi an san rashin mutuncin su da iskancin su. Munafuka tana sun da ido ashe zagayewa take tana tafiya. Munafuka. Ai duk laifin ki ne. To, laifi na kamar yaya? Na ce miki ki dinga tsare yarinyar nan ta daina fita. To ai ina matsa mata sai a ce dan ba ni na haifa ba. Yanzu ka ji ana yawo da ni a gari ana na takura wa yarinya. To ai gashi nan ta je ta ɗebo ma gashi nan ta je ta ja mana abun kunya. Ta rasa ba wanda zai mata cikin wai daushe wanda kowa ya san sa. A gidan daushe ake tsona tsiya ake ta faman lugude rashin mutunci a gidan daushe. Gidan daushe.
babu babba ba karami babu mai jiran wani mutunci gidan daushi. Ai nake gaya miki gaba ɗaya. Karin ƙara zuwa da ke nan gidan ki tsaya kina gaida wannan babu. Amma samu ruwa iya da an samu ruwa iya. An ta azin samu ma ruwan da za a yi. Babana ne mana. Babana ne babu abin da ya dame ki. Babana ne ba abin da ya dame ki. Kai in ba dai ina tsoron rai ba. Wannan mutumin da tun na kai shi kiyama ni zan ƙarasa shi. Ƙarasawar ni zan ƙarasa shi. Na tuba in za ki shiga ciki da Allah ne abin da za ki kamo ruwa yi maganganun da za ki kamo ruwa ɗama mu isha ka shaƙi kai na'am kai ba lafiya ba amma sai abin nan Ustazu, masha Allah. Ranka shi ainihin daɗe. Barka dai, lafiya lau Ustaz. Lafiya lau Ustaz. Ya wuni iyali. Alhamdulillah Ustaz. Masha Allah. Masha Allah. Ainihin wato ai yanzu da ka ganni ainihin ina kan ɗariƙi ila baitika. Zan je ainihin gidanka saboda al'amura sun ta'azzara. Masha Allah. Na je ainihin gidan mai gari. Na. Sai aka ainihin ambata cewa yayi bulaguro. Kwarai ya sanar da ni zai fita. Kuma a matsayin ku na ainihin wakilan al'umma. Kuna gari a matsayin kuna hukuma. Amma al'amura suna neman dagulaiwa. Limaza? Yanzu ainihin wannan yaro, daushe, ɗan gidan marigayi bosho, ya ainihin wato daddage, ya aika yarinya ɗan wata jini na ‘yar gidan ahalin sunna, ya lallaɓa ta, ya ainihin yi mata aika. A haula wala Tun kafin mahaifinsa ya ainihin yi wa fati, na same shi, na ainihin yi masa iyaka da wannan yarinya bai ji ba. Na ainihin samu ainihin mahaifin nasa shi ma ne masa kashaidi da yake duka kalar zaren kalar yarin suka ainihin haɗa min kai yanzu ainihin yarinya tana nan da juna biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya yar ahlus sunna. Ba ta mana suna. Kai haƙuri. Kai haƙuri ustaz. Kai haƙuri ustaz. Ustaz. Na'am. Abin da yake gidan goje shine a gidan ƙaura. Ban ainihin gane ba an yi yamma da kare? Yarinya. Na'am. Yarwana Ibrahim. Na'am. Ibrahim. Na'am. Wannan yaro ne maki ciki amma wallahi tallahi ba zan ma kuka ba. Wallahi tallahi ba zan ma kuka ba wallahi. Domin kuka na a wannan gari yadda mai gari ya tafi ban mun garin nan kuka na a wannan gari musiba ce. Yanzu ne wallahi tallahi ba zan ma kuka ba wallahi. Ranka ya daɗe wannan al'amari ya wuce. Nan ya lalata mata rayuwa ba kuwa ce fa. Amma wallahi yanzu abin ya wuce kan ku hukuma. Wallahi ba zan ma kuka ba a matsayina na jagoran al'umma. To ranka ya daɗe idan ka ainihin lamunce ka ba mu dama mu ainihin masa rajamu mu ainihin binne banza mu jefe shi. Doka muke bi. Za mu bi doka yanzu abin da nake so da kai ustaz. To yanke masa haddi mana fil islam. Ai mu da yake kasan ana bin addinin musulunci amma akwai dokar constitution da aka kama a matsayin mu na shugabannin gari. Wallahi ita muke bi dan maka ustaz abin da nake so da kai kai hakuri ni dai ba zan ma kuka ba wallahi tallahi wallahi na rantse da girman zatin Allah ba zan ma kuka ba kuka ne hadari ne a garin nan idan naka suke ne kuka. Ai haƙuri. Yanzu abin da zamu yi da kai ustaz. Na'am. Wallahi ba zan kuka ba. Kikir ai kuka. Ba zan kuka ba. Ni ma bana goyon baya. Abin da nake bukata da kai ustazu. Na'am. Yanzu ustaz. Na'am. Za mu je gida na ɗauko yarinyar nan mu tafi mu je gidansa mu same shi dan ubansa mu za mu yi hukunci a matsayin mu na manyan garin nan wallahi tallahi sai mu hukunci wallahi tallahi ba zan kyale shi ba kuka na hadari ne a garin nan kuka na hadari ne ba zan mu kuka ba wallahi ba zan mu kuka ba bismillah mu je wallahi ba zan kuka ba tashi ba ta iya yi
mutumin da ya ɗauko amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar to ya ɗauko ƙwaitar tsinana, ya ɗauko garwashin mutane a hannunsa, don haka sai ya juye. Kai! Wai su mutanen garin nan an yi noma an samu amfani, amma kowa ya kai nomansa gida ya daddare. Idan ba su kawo ba, ɗaya bayan ɗaya zan tura ka. Kowa sai ka bi shi ya kawo dole. Kai! Malam yawo, ya fi ka sanin kan tsiya. Ni fa kan duniya ne don in gaya maka. Na san yau, na san gobe, na san jibi. Duk wata shegantaka da kake ji da ita, na fi ka sanin ta. Ya fi tunan. Duba kuɗin da kake tafiya fingi da kai, babu abin da ka tsina. Ai farau ai garin banza ne, a farau wofi yake tafiya. Dan haka duk wannan bala'in da kake wallahi za ta kwaɓe maka, za ta yi a inda ba za ka gane ba. Wallahi zan ɗauki mummunan mataki akan wannan abu. Idan ka san bindiga za ta baka ko kuma ka bin maka ta kama ka. Malaman da suka ce irin karatu da suke koyawa ke ke da muke ganin ke mana wannan ta Allah a cikin rodin ne ce. Yau na ji labarin an ce sabon malami ya zo gidan ku shine nake son in. Wanda ya iya karatu sa. Allah sanna. Wannan gona shi muka gani tare da waccan yani. Shirinsa a tare da ita gab yake haike mata ita. Wannan abu ba wani sabon abu ne a cikin garin nan. Ranka ne dai lantara ba haka muka da ita ba? Waziri, ba haka muka ba da fita a guje? Haka aka yi ranka da ɗayan mu nawa? Sai al'adar ku tace kuma ku samu mace ku yi lalata da ita haka kawai. Ku yi mata fyaɗe. Malam, ka zo kan zuciya. Tun iyaye da kakanni fa haka ake yi. Musannan a ce ni ba zan yi ba, babu ruwan ku kawai ku kyale ni. Mutan da hankalinka. Zan aika yanzu a je a zo min da shi nan. Wallahi tallahi a hirdin ku. Menene? Mugun tsakar gida. Yau mai kwanciya tsakar ɗaki. Kwanciya tsakar ɗaki. Ba kwaja.